alaikum ɗaukar fansar macijiya kashi na 9. A ɓangaren Hairat kuwa, saukowa take daga saman matattakalan kamar wanda aka wa dole. Idonta ne ta sauke a kan Ami da ke zaune a kan sofa tana waya da Fafi. Kusa da ita ta zauna ta ɗaura kanta a kan kafaɗar Ami. La shakka fihi sauƙi ya samu auta. Ummu Hanan ta faɗa tana zama kusa da kujerar kusa da su. Tura baki Hairat ta yi tana sake mannewa a jikin Ami. Sauke wayan Ami ta yi tana kallon Hairat. Yunwa kike ji ko? Kai ta ɗagawa Ami. Alamar a'a, ƙarar tura ƙofar da aka yi ne tare da sallama ya sa suka kalli mai shigowa. Ya Farik. Ummu Hanan da Hairat suka faɗa a tare suna kallon sa. Ita kuwa Ami ta gaza magana tsabar mamaki da takaici. Ta rasa me ke yawo a kansa bini-bini ya dawo gida kamar mai iska. Waje ya samu ya zauna yana faɗin alamar ya gaji, ƙoƙarin sauke jakansa yake ya tsinka muryar Ami a kunnensa. Kar ka kuskura ka aje min jakanka a gidan nan. Tukun ma me ya kawo ka kai da ka koma shekaran jiya? Hutu na zo. Ya ba wa Ami amsa kansa tsaye. Fariku anya kana da isasshen hankali kuwa? Bini-bini ka zo gidan nan kamar mai tashin muje. To baka ji, tun muna shaida juna ka bi nan ka fice min a gida kafin raina ya ɓaci. Ta ƙarashe maganar tana nuna masa hanyar fita. Kamar zai fasa ihu saboda takaici da haushi. Haka ya fita ko magana ya kasa yi. Yana fita Ami ta haura sama ɗakinta. Su ko Ummu Hanan aka bar su tsaye. Wayan hannun Hairat ne ya fara ringin, ganin Farida ne yasa ta ɗauka tare da sallama. Ƙawas na yi misin ɗinki sosai. Gobe zan dawo. Wani irin ihu Hairat ta yi saboda murna sai da Ummu Hanan ta tsorata. Hubbati ki ce in shirya tarbanki. Kin faɗa wa Suwati ne? Ta ƙarashe maganar da tambaya. A'a, na kira ta bata ɗaga ba, ina ga ba ta kusa ne, sai dai ki shiga ki faɗa mata. Oke Hubbi, ba na je yanzu ma. Ta faɗa cike da ɗauki tana kashe wayan. Ko dakan Ummu Hanan bata bi ba ta yi waje abinta tana warware gilan kanta. Baki Ummu Hanan ta taɓe tana zama don ta san tunda Farida za ta dawo ba wanda zai gane kansu bare ƙafa shi yasa ko magana bata yi ba. Kasancewar gidansu Hairat da na Saudat gidansu Farida ne ya raba. A bakin gate suka haɗu da Saudat tana ƙoƙarin shiga. Saudat ta kira sunanta. Jin muryar Hairat yasa ta yi saurin jiyowa. Rungumar da ta kai mata ne da sautin dariyarta tana faɗin Farida za ta dawo. Gobe yasa ta fasa ihu sai da baba mai gadi da mama suka tsorata. Kai lafiya ku kuwa? Mama ta faɗa tana duban sa. Cike da ɗoki Saudat ta ce, Farida ne za ta dawo mama. Ta faɗa fuskan ta ɗauke da murmushi. Girgiza kai mama ta yi tana juyawa don direba na jiranta. Cikin gida suka nufa suna shirya yadda za su tarbe ta don sun kwana biyu ba su ga juna ba. Washe gari, tsaye take a jikin windo tana kallon yadda mutane ke shige da fice da sanyin safiyar, ciki har da motar folis. Hakan ne na nufin akwai wani abu. Casbin hannunta ta ajiye ta nufi ƙofar fita daga falon. Ta tsinka muryar Ummu Hanan na magana, sai dai ta gaza ganewa don muryar da sautin kuka yake fita. Buɗe ƙofar ta yi da sauri har tana tuntuɓe wajen sauka ƙasa. Anti Sumayya me ke faruwa ne? Kallonta Ummu Hanan ta yi tana sake fashewa da kuka. Ta bar wajen don ba za ta iya sanar da ita ba. Tuni idon ta ya gama cika da ƙwalla ganin yadda Ummu Hanan ke kuka. Waje ta nufa ta tadda mai gadi ya yi jigun yana ta girgiza kai. Baba mai gadi lafiya kuwa? Ina fa lafiya 'yar nan? Jiya aka zo har gida aka ɗauke Saudat. Farida ma a tashan mota aka ɗauke ta. Ko sauran maganar bata bari ya ƙarasa ba ta fita da gudu zuwa gidan su Saudat. Turus ta yi ganin mama tana kuka. Su yaya Faisal na bata baki. Kan cinyar mama ta faɗa tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Kowa da ke wajen sai da ya tausaya musu. Nanna maman Farida ita ma ta yi jigun abin duniya ya ishe ta. Shigowar DPO ne ya sa yaya Faisal miƙewa ya nufo waje. An gansu? A'a har yanzu ba wani labari amma ana kan bincike. DPO ya faɗa yana miƙa masa wayan Saudat da aka tsinta a waje. Karɓa ya kafin ya juya cikin falon shi kuma DPO ya waje da yana son magana da su abbansu. Masarauta. Idan hankalin kowa ya dubu to duk ya tashi saboda abin da suka wayi gari da shi na ɓatan Yahana. Abin da ya ba wa kowa mamaki duk tsaron da ke masarautar amma aka tsallake aka yi kidnapping ɗinsa. Duk badakalar da aka yi mai martaba bai sani ba shi da Yazilin. Hasali ma ba sa ƙasar. Takawa ya je ganin likitansa a Turki. Hankalin Ummi ba ƙaramin tashi ya yi ba, gashi an hana a sanar da su. Abu wasa-wasa har kwana 3 shiru. Duk wani bincike an yi amma ba haske a ciki. Abin da ya sake tada hankalinsu kenan. Gashi da ƙawa za su dawo amma ba madafa. Tun shigowarsu masarautar ya fahimci akwai abin da ya faru, amma sai ya basar kamar bai lura ba. Ƙarar shigowar saƙo a wayarsa ya sa ya dakata da tafiyar da yake yi. Yana ɗauko wayarsa ƙira iPhone yana dubawa.
Abin da ya ci karo da shi ne ya sa numfashinsa ya tsaya na wucin gadi, kafin ya juya waje da gudu kamar iska. Gaba ɗaya fadawan sai da suka tsorata da shi kansa mai martaba ma. Bayansa suka bi suna ganin ko lafiya. Can suka tsaya ganin yadda ya tsaya a bakin gate yana kallon wani kwali da ke gabansa. Tsugunnawa ya yi a gaban kwalin yana buɗewa. Da wani takarda ya fara cin karo an rubuta da manyan baƙi, saƙon farko kenan daga NK. Da sauri ya buɗe kwalin gaba ɗaya, wani mahaukacin ihu ya sa wanda sai da kowa da ke wajen ya razana, da ƙarfi ya furta, "Me abokina ya maka da za ka kashe shi? Kisan wulaƙanci, why? Me ya sa?" Ya ƙarashe maganar a hankali. Wayarsa da ke ruri ya ɗauka yana kaiwa kunnensa duk da bai san mai kiran ba. "This is your first gift in this month. Fatan kyautar ya burge ka." Ya ƙarashe maganar yana kecewa da wata mahaukaciyar dariya. "Ka sani idona idonka, ni ne mutuwarka. Me alaƙarka da shi da har za ka kashe shi? Ka ji abin da zan faɗa maka, jinin abokina da ka sha shi ne ajalinka." Yana faɗan haka ya kashe wayan. Kowa da ke wajen hawaye ne ke bin fuskarsa, ganin yadda aka sassare naman ya hana kamar ba shi ba. Tsaban baƙin ciki da ɓacin rai fuskar Yanzilin ya jajir, idonsa ya masifar yin ja.